mutum ne mai ma'ana, film din yayi bada ma'ana ya burge ni kwarai da gaske. Saboda haka ake son film. Ana son kyamace ta kasance wato da ilimi na addini, musulunci da na boko. Mama zan cin ne farko da na Umar M. Sharif Rahama Sadu kiri ganin kamar wadin nasu ne ba, amma gurin zo na kalla sai naga sun isar da sakon kowa ya hau matakin da ya kamata a ce ya hau a ciki. Yanda iyaye suke tarbiyyantar da ƴaƴansu, ba sa iya ba su tarbiyya, suke shagwaba su, suke musu dukkan abin da suke so, ba sa so su yi musu wani abu da zai iya zama damuwa a rayuwarsu. Nadia yana ɗaya daga cikin filmin da na kalla ya faɗakar da wani saƙo wanda na funan ba saba zuwa da irin wannan saƙon ba. Yanda ake so saƙon wannan filmin ya kai kuma ya ga. Iyaye da dama suna ganin kamar yanzu abin burgewa ne a ce a saboda ni ina da shi, iyaye na suna da shi, ba zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba. Yadda wasu iyaye suke koko a kan ganin cewa sun ɗora ƴaƴansu a kan turbar koyarwa ta addinin musulunci. Kuma in aka yi magana ƴaƴa, a nan an yi magana ne game da ƴa mace, to ba ƴa mace kaɗai, har ɗa namiji ma ya kamata a ce wannan ilimin na addini mutum ya same shi ko yaya. Soyayya ce ta saka bangalin laifin Nadiya, ko ina ɓacin rai in na gano ta saka ni da ni.